bismillah Rahmanir rahim a daren farko Babi na goma, allahu akbar! Fati manya. shi da yake bashi mamaki shine wai an waye gari shi da fatima sun zamo masoya? soyayya kuma irin ta aure. tabbas Allah ya ran mahaifinsa ya zamo maraya sai dai shi maraya ne wanda ya rashin mahaifa amma ba wanda ya rasa iyaye ba. a rayuwa iyaye suna da yawa mahaifa ne katal shi kam Allah <laughs> ya masa baiwa da na nagari ya girgiza kai yana murmushi. karfe da minti hamsin, ya sau da tafaka motar ta kofar su ummi ta sha ado ta wata galleliyar shadda kalo ta yi kyau kasancewar su kam Allah ya hore musu kyau da son gayo ita ta ba wani mai wadatar zuciya bane sosai kusan ita ce mai mata. business take yi ta ina ita kan Alhaji Muhammad ne asalin ba ta jari amma duk da haka ba sa gani ta shigo uwar dakin Hajiya Hawwa tana kwanta kan gado ummi na kwanta gefen ta zancan kalifan dai suke sau so, ta ce -tash ki tashi bana tun yanzu ki fara shirya kayan gidan da kai na yau zan kai ki gidan Alhaji Muhammadu can za ki zauna ni zan gaya masa cewa tun da Allah ya yi wa mahaifinku rasuwa zama dole a tallafa yaya Hawwa a gurbin ku na san dai idonsa da kunya ba zai ce ba za zauna mai a gida ba, sannan ita Hajiya mai da na san za ta yi farin cikin zaman zamanki a gidanta, don za ta ga cewa haka zai sa ta samu fada a gurbinki kuma idan kin je, ba cewa aka yi ki saki jiki kina bacci ba, yaƙin neman zuciyar Khalifa zaki ko ta halin ƙaƙa, sannan ki dage, in kyautata wa uwarsa, yin hakan ne zai sa in ya dawo daga Germany ko bai san ki da kansa, ita za ta kalli kyautatawar da kake mata ta tursasa shi ya aure ki. kin san son uwa shine sanda hajiya ta ce wannan shine hanya mafi dacewa zuciyar ummi fari kalsan da ta gama sanya kayanta ta nufi gidan suka difa a wasu hanya hajiya sau da ana ta mata yadda za ta yi amfani da damarta duk sanda take da shi don jan hankalinsa ummi jinta kawai take yi tana ɗura mata a zuciyarta Daga mai nuna jin zaman Ummi a a ba ba na so matsala, in haka idan Hauwa duk yaranta suka ce za su zauna a gidan na riƙe su zan iya insha Allahu. ɗaki guda aka ware wa Ummi a gidan su Khalifa kusa da na Mama. Akwai kado da dressing da da toilet a cikin ɗakin. Tan a ranar da ta je gidan aka gama wannan Mama mai duk da ta ce da ita gidan nan gidanku ne kin sani ki ɗauki kanki fiye da yadda kike rayuwa a gidan iyayenki. Duk abin da kike so kawai su idan ma babu kada ki gaya wa kowa ki gaya min in har da kuɗi za a siye shi zan saya miki Ummi. ba ta zo gidan nan don cutar da kalifa ko iyayensa ba don haka za ta nemi soyayyar kalifa a bisa hanya ta gaskiya da tsakani ga Allah ta tashi ta buɗe kofar sakamakon kunkusawar da ta ji ana yi ɗaya daga take ƴan matan da ke aiki ne ta ce da ita mama ta ce in zo in ce miki an gama sanya abinci a tebur ki fito ki ci ta ce ina zuwa har ƴar aikin ta ta kira ta ce me aikin ki a gidan nan ta ce wanke wanke wani lokaci ina yin girki ta na kai ta ce wa yake dafa abincin da yaya kalifa yake ci. ta ce yana da bai yarda da abincinmu ba shi da abban sama muke dafa musu abinci sai dai mu su shirya wa tebur kawai, ta ce yanzu dawo ta ce yana da suke cin abinci da iyayensa cikin zumudi ummi ta koma ɗaki gaban katon madubi ta tsaya tana kallon surar jikinta daga sama har ƙasa tana tambayar kan tashin da da iya jan hankalin namiji kamar ta fito falo cikin yauki khalifa yana zaune kusa da abban su kan kujerar zaman mutum uku sanye yake da baƙar kot da wandonsu zahiri da Khalifa kalifa yayi kyau ba na wasa ba kamar yadda yake kyau a idan kowace mace na ummi da ta mata cikin soyayyarsa ta gaida su gaba ɗaya kallo ɗaya shi ma Khalifan ya mata ya mai da kansa ga jari yake dubawa ƙafarsa ɗaya kan ɗaya mama ce da shi khalifa ga ƙanwar nan ummi ta dawo gidan nan da zama A ne ya ɗan ajiye jaridar a kan cinyar, sai ya kalli Ummi suka haɗa ido, ya mata murmushin. takaitacce ya mai da ganinsa ga Mama, ya ce, ya yi daidai, hakan kin ga kin samu mai taya ki zama. Sigar jikin Ummi ya dinga tashi sakamakon murmushin Khalifa da ta gani, kuma ita ya yiwa wa murmushin, ƙarfe 9 dare Khalifa ya tashi ya wuce ɗakinsa, ya ƙara yin wanka, ya sauya kaya zuwa bulu ɗin jeans da faranshet, ya zaba wani mai tsadar takalmi, ga farin gilash ɗan siriri. Yaman da ya na ya fesa turare. Ya dawo a da iyayensa ke zaune ya rusu na duk da abban sai ya ce abba ba ni aran makullin motar ka za ni anguwa in dawo. Ba mu su ya zaro ki ya damka masa. Ya kalli mama ya ce mam sai na dawo. Ta sha kunu sosai ta ce ina za a wannan daren. Ya dubi agogo ya ce mam wani aboki na zan duba a asibiti da asbahi za a tafi da shi Egypt. Ta rasa abin da za ta ce sai kallo ta bisa da shi har ya fice. kamar yadda ita ba, Ummi ta lalace kan kallonsa tabde jam ashe jan aiki ne a gabanta. Khalifa bai ba sai biyu da rabi na dare yana shiga ɗakin sai faɗa bisa gado bacci awon gaba da shi da sassafe Ummi ta riga kowa tashi a gidan wanka ta tsala ado za ta shiga kicin sa'ar da ta yi itagonar iya hajiyarta. Mama ta fito wurin ƙarfe bakwai da rabi tana shirin haɗawa Abban kayan ti saboda fitar da zai yi da wuri, sai ta ji kamshin girki. Ya gama ɗakin. Ta shiga kicin suka haɗa ido da Ummi ta riƙe baki tana murmushi ta ce, "O sannu da himma, Ummi!" Irin wannan ƙamshi haka, Ummi ta tsugunna tana murmushi ta gaida Hajiya ta ce, "Ummi ke za ki dinga girki a gidan nan?" Girki ba zai hana ki bacci ba a lokacin da kowa ke hutawa ko 'yan aikin na a yanzu haka suna bacci. idan ba abban ne zai fita da wuri ba sai karfe 10 ake gama abinci sannan a ce mummy ta ce mama ai daga wannan rana da na dawo gidan nan da zama insha'allahu ruwan shayi ba za ki sake dafawa ba da kanki sai in ba na nan kuma yau ma na tashi da wuri ne jin abban ya ce zai fita da wuri Mama ta gida kai ta ce ya yi kawai. a kwanaki ummi ta a gidan kafin tafiyarsa sa germany sai da ta yi kokarin da khalifa yake kula ta akalla yana amsa mata gaisuwa cikin fara'a. har yakan ta da magana a wasu lokutan ranar laraba da ta kama tafiyar khalifa germany a daren talata bai shigo ba sai sha dare, yana can wurin abokansa da yan matansa da sunan sallama Mama tana a ta ita bayan da da hannunta. mami ta shigo da food plus <laughs> a hannunta ta tsogon na gaban ta ce Mama yaya kalifa ya ce yake so da miyar kuɓewa? ya ce a gama da wuri na yi masa tan ba gashi har yanzu bai dawo ba ta ce na yi zaton kin yi bacci dama tun dazur yana falo jiran kalifa lalle baki san gararin Khalifa kalifa ba idan ya ba. ya yi sanyi in dafa mai wani abu Mama ta ce haba dai sai ka ce kin zama baiwarsa ta shi ki mayar da abincin falo ki tafi ki kwanta Ummi ta dawo da mai falo maimakon ta kwanta sai ta zauna <laughs> yi tagumi. a daidai wannan lokaci shi kalifa na daki tare da ramsi a yau ta kare mai gida ta biyo shi har gidan ubansa kamar ta Ta masa. ce duk zai faru ba ba gudu ja da da ne baya. Khalifa ya rasa ya ce zai yi da Ramsi yau ta rikice masa yini guda a gidanta tun safe har dare, ba bar shi ya motsa ba. Amma da dare ya bai san yaya aka yi ba har ta biyo shi a motar ta ba, saboda shi kansa a yau cikin natsuwa yake saboda alhinin rabuwa da gida ba wasa ba ne, tun safe jikinsa yake a sanye. Don haka yini da ya a gidanta ma ba abin da ya iya aikatawa sai kwanciya, tana kallon sa kawai. Sa'ar da ya yi shi ne lokacin da za ta biyo shi ta yi shigar mutunci ta sa dogon hijabi mai hannu har ƙasa. yana shiga da motarsa ita ma ta sa ta motar mai gadi zai mata hayaniya, kasancewar dare yi kuma bai taba ganin motar a gidan bakali ba ya ce ta uwarsa ce suna shiga daki ya rufe ta da bala'i yace. ni za ki haka baki san uwata da ubana suna gidan nan ba mu ki ke son a dauke inda kika biyo ni? to abin da zan gaya miki shine, na ki kin shigo nan ɗakin ne? don kar in yi hayaniya da ke a waje, wanda bai san abin da ake ciki ba ma ya sani? ki ki koma inda kika fito. sai ta wuF ta kamo shi ta rungume shi ƙanƙan tana masa kisi wannan ne dalilin da ya sa Khalifa baya hada ramsi da wata dan wata hanya ta kan sha namiji. ta sani ko fushin da ya kuwa ce Khalifa mai rasa ne. me mahaifina ba zai iya mallaka min ba a rayuwa? sai kai ne kadai mahaifina bai da ikon mallaka min saboda kuɗi ba zai siya ka ba to yaya zan yi da raina khalifa jikin khalifa ya sanyi kware da gaske bai taɓa tausayin wata ɗiya mace irin yau ba musamman yadda take mai kuka har da hawaye. Daidai wannan lokacin ummi ta gaji da zama a falo tana takaicin a ce kalifa bai ci wannan abincin ba? Yadda ta zauna ta tsara shi hakan ya sa ta kasa juriyar tafiya da kwanta Ta zuba abincin ta jera a filasta ta faɗakinsa ta shi ne ta bar masa a ɗakin nasa. Tunda tana da makullin ɗakin shi da kansa ya bata saboda yana jin daɗin yadda take gyara masa komi a ɗakin a tsaftace. Tana isa ƙofar ɗakin ta sa makulli ta buɗe. A wanda ta gani ya sa gaban ta mugun faɗi. ya yi runguma goma da mace tana sanye da hijabinta bayan runguma ba wani mummunan abu da ummi ta gani amma duk da haka sai da abincin hannunta ya saba ce tarwatse abu ta koma cikin gida da gudu tana haki wani abun takaicin ta haɗu da mama a falo za ta sashen abba gaban mama ya faɗi ta tsara ummi da tambaya Hankalin Ummi ya tashi, ta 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 rasa za ce. Wani mama? Mama jiki Khalifa Tudun Ramsi ya ce shi ke na hankalin ki ya kwanta kin tona min asiri gidan mu ko? Za ta yi magana yaddaka mata tsawa ya ce kawai ki fita idan kika ci gaba da tsayuwa a nan komai zai iya faruwa da kai tunda asiri na ya tonu bana fargabar komi don haka kama gaban ki. ɗayan dare ta yi Khalifa ya kasa rantsawa ganin da Ummi ta yi masa rungume da mace ya tayar mai da hankali matuka. bai san wane irin kallo yarinyar za ta ci gaba da yi masa ba a yadda take ba shi girma. shi kenan nan tare na ganin saraki ma bayan wannan zata iya gaya wa mama daga nan maman zata ta iya ba a yi masa aure da diyar da maman ke sanya aura ita ce yar aminiyarta mai suna ummi ya miƙe cikin tsananin mutuwar jiki cikin sanda ya ƙonƙosa ɗakin ummi a hankali ya dai da wahala sabbin ji ummi ta miƙe cikin tsoro ta ce waye da sauri ta miƙe ko kayan bacci yau bata ta sa ba kayan jikinta ne hijabun da ta yi sallah. ta tsaya a jikin bango tana sa cikin kakkausar murya ta jaruman maza tsare ta da sa. a wannan lokacin hankalin ummi ya yi matakar tashi ya ce ummi murya na rawa ta amsa ya ce mai ya kai ta ce abinci kawai na je kai maka naga jima baka dawo ni kuma ba na ya ya kasance baka ci abinci ba saboda tun azahar na shiga kicin na shi. Ya danna mata harara, kamar zai sha ya ce dama a daki na na cin abincin sai dai nazo ne in gargaɗe ki ki sani, kada wani ya ji wata a na idan kuma ko ko da wani ya to shakka babu ke kika sai ki saurari matakin da zau ɗanka wanda ba zai taba yi miki daɗi ba sannan maganar soyayyar tsakani na da ke babu ni ba sa ba ne idan na ji ce da mama ko abba ko wani cewa kina so na ki sha mamakin matakin da zan ɗauka hakan ki idan wannan ce gulmar da kika ɗauko kika zo gidan nan da ita saboda ni to ki koma dan ki yi nasara ba ya ja tsaki cikin fushi ya fice daga ɗakin tab'i jam su duka biyun babu wanda yayi bacci a wannan dare A wanda ya ɗaga hankalin kowa da kowa tunaninsa daban bayan fitar kalifa ummi ta tashi cikin tashin hankali ta kuka kamar nan ta zai fita ta duba agogo karfe biyu da minti ashirin ba ta ga dare ba ta kira mahaifiyarta a wannan dare tana kuka wayar a kashe hajiya sau da ita ma a kashe ta kira babbar aminiyar ta jidda ba ta kashe waya jidda ta ɗauka a firgita tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihin raji'un so ma saurare bari mu dakata a nan shirinmu na gaba